Allah da annabi ku riba yanayin da muke ciki, ku riba iyata, ku taimaka mana yan gidan gardawa ne, ku riba iyata wadda ta koma, ku taimaka mana da Allah da annabi ku taimaka. Kuma haru da ku riba ku gani. Ya taimaka mana ya kwanciya mu a a samu ci gaba, don da zaman lahiya ake samun ci gaba. Idan babu zaman lahiya ba ta yadda za a samu wani ci gaba. Azawa salam, da fatan Allah ya sa haka ta tabbata, ku ji wannan kira. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ina kira ga al'umma yan uwanmu na jihar Zamfara gaba daya, maza da mata. Wanda yake shi shugabanci abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala dora ma dan adam. Idan Allah ya dora ma shugabanci, abin da ya kamata ka yi wa yan uwanka, kai masu adalci. Mu'adalcin da za ka yi masu, duka mai haƙe ƙaramin yaro ko babba ka ba shi haƙe shi, kamar yadda shari'a musulunci ta tanada. Mu mutane ne waɗanda muna zaune gidajenmu lafiya. Kun ka zo kun ka shugabance mu, mun ka aminta da shugabancin, kuma mun ka je da mu da ɗayanmu da 'ya'yanmu da sarakayyanmu da maƙwabtaye mun ka zauna, kun ka ce wani shi ne an ka hita shugaba, kuma mun ka zo mun ka ko ƙuri'anmu an ka shanya mu ga rana tsawon wani lokaci, mun ka zo mun ka jefa mai ƙuri'a. To a kwana a tashi an waye gari yau talaka bai da girma, bai da wata daraja, kuma duk mutanen da aka ɗaukowa a zo nan wurin nan da suwa ba ɗayan masu kuɗi ba ne. Wani baba ne sai ya tawa ya je neman abin da ya ce ya kawo mai gidan nan, wani baba ne baya da rai, wani inna ta ba ta da rayuwa, wani baba ne bai wuce mai kuya 10 ba, wani baba ne bai wuce mai kuya 20 ba. Kuma a ce mu da a haka a tauye a dunkule, kuma a zo kuma kun zo kun sani abun ga, kun san yadda za ku yi, ku zo ku yi maganin abun, ku nemi mutanen na a yi sasanci, a bar faɗa, a bar yaƙi, a zo a yi maslaha, kowa ya san matsayi ne kamar yadda addinin musulunci ya tanada, kowa ya san wani bagire ne yake. Yaƙi bai yi, amma mu dai ga munan kawai kara zube. Kuma jihohin arewa babu jihar da wannan al'amarin ya fi kamari kamar munan ne, saboda matsalar shugabanninmu na mu na jihar Zamfara ne. Banda haka nan, yanzu nan ne mun kai sama ga mutum 250 ga munan ne, amma a nan ne ba ka samun wanda ubanai ya mallaki abin miliyan 3 ko miliyan 4. Abin da aka ƙaƙaba da shi ne kawai ƙasar gona. Wani kuma uban nashi ya mutu, an kasa masa 'yan kuyan 5, 10, 6, 9. Haka al'amuran nan suke, kuma yanzu su ne dole mutum zai ɗauka ya je ya saida domin ya zo domin ya fanshi kai ne ce rayuwa ta. Saboda haka ina kira ga al'umma, dan Allah a diba muna halin ga a zo a yi mutanen da suna neman a yi sasancin nan da suwa, amma abun nan ya gagara, rayuwa ta riga ta yi nisa. Haza wassalam, ubangiji Allah ka samu gani. To an sai Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina ƙara kira ga jama'ar jihar Zamfara baki ɗaya. Sunana Yakubu Abubakar Kure Madaru. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara su dubi Allah, su dubi Annabi. Duk abin da za su yi su sani cewa su yi wa talakawansu adalci. Don ga halin da muke ciki yanzu, muna cikin wani hali na rayuwa mawuyacin hali. Domin talaka baya da abincin da zai ci cikin gidan shi, sai safiya ta waye wani ya je ya yi lebaranci, wani ga nan, wani noma, wani kiwo, wani da sauransu dai, a ɗan nemo abin da za a ci gida a zo a yi lalurori da sauransu. To an waye gari yanzu abubuwan nan sun tsaya cicicci, babu komi, an ɗauko mu mutane ne an kawo mu ga daji, an ɗaure mu ba wani labari. Sannan shugabannin ga duk wanda za a dibawa wurin nan ne cikin wannan wuri, babu ɗan mai kuɗi guda wanda za a ce maka gashi wanda mahaifi ne ya mutu ya ban mashi ko naira miliyan 2 ko 3, duk ɗiyan talakawa ne.
to don Allah don annabi shugabannin ga su dibi Allah su dibi ma'aiki su tausaya ma rayuwar mu su sani duk abin da za su yi fa ranar gobe alkiyama sai ubangiji ya bincike su su tausaya ma rayuwar mu don Allah su cece mu ga wannan hali da muke ciki domin a yi sulhu da waɗannan bayan Allah a kai ƙarshe waɗannan matsaloli su wuce kowa a ba shi dama ya yi masu kiwo su kiwon su masu noma su yi noman su masu hulɗar kasuwanci su yi masu lebaranci kowa da inda Allah ce ya ci abinci amma idan ana zaune lafiya kowane da yanayin yadda al'amuran nan za su cikin gudana don Allah ina ba da shawara na cewa don Allah a taimaka ma rayuwar mu a taimaka ma rayuwar al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya a taimaka ma al'umma a ceci rayuwar mu don Allah don annabi a yi sulhu domin kowa a sallame shi kowa ya koma halin da yake ciki gidan shi kowa ya ci ga lalura iyalin shi da sauransu don Allah a tausaya mana a ceci rayuwar mu sai mata shi ke shi mi ce to mi ike don Allah da annabi ku riba yanayin da muke ciki ku riba iyata ku taimaka mana yan gidan gardawa ne ku riba iyata wadda ta koma ku taimaka mana don Allah da annabi ku taimaka haru da ku riba ku gani gwamma ya taimaka mana ya kwanshe mu a ku riba ku gani wadda iyaka ta koma hafi da wanda mai kuma ya ka turowa don Allah ya taimaka ya fanshe mu ya kamar sau da kai na annabi ku riba ku gani ku riba halin da muke ciki Haruna Asabacce ku riba ku gani ku taimaka ma rayuwarmu taimaka mana da annabi Ina son zaman lafiya kowa ya zama lafiya kowa ya wani yaro saboda wahala sai da awa shi ta yi sha a taimaka masu rage sun fi so yaran mu wahala kowa ya mu samu wata zamu yi wata ita ce ta hannu wanda a kiran garda dan Allah dan annabi in ya gani ya kokari ya anshi lamba waya dan Allah ya kira mu gane lamba ba kai wanda ita ce wadda za a gane wadda za a bugowa rayuwar mu ta sai kowa na magana ban damuwa hayo mu samu lamba waya wadda ita ce yan gidan garda dan Allah a taimaka da inda kun ji lamba waya ta shi kokari sai su anshe ta ai muna magana dan Allah muna neman alfarma duk wanda ya gonga abu wanda yake cikin gidan garda dan Allah ya hanya ta lamba waya an shi lamba waya dan Allah wanda a gidan garda duk inda ya ji daga nan ko ina ta kai dan Allah to sai waɗannan tausaya muna ina dan wani hali in dogon daji ku tashi kuma ku kai bayani rayu da su kowa ku yi shirin kun shirya ne ko za ki waɗa babanki